ba wai in ka kashe ka rusa gandun daji ka ɓata yanayi ya zama ya gurɓace dabbobi yarki za su halaka su ma suna da haƙƙi a ciki saboda haka magana ce ta rai dole ne ka bar kai in yanzu kana misali noma ce ta rai rayuwar icce ma da shan iska na ce ta rai idan yanayin ya gurɓace ko ya lalace to mutane sun shiga cikin haza saboda haka wannan ma'aikata a kiri nata na tsarin ta na ce maka yawancin kudurori ne tun da miliyan da musu rike mutane kuma na jiha abubuwan da ke tafiya tana da bangarori daban-daban akwai inda muke dibawa wanda ce muka an samu ƙarin wani ma da ake dibawa domin mu cika ka'idojin yadda taswirar ma'aikata ke a Najeriya domin wannan zai ba da dama a samu wadansu abubuwan su taɓa rayuwar mutane magana da shan itace rayuwa ce magana inganta muhalli rayuwa ce magana share muhalli wanda ce muka dole wani kowa ruwa da mai tsaro kowa mai ruwa da tsaki ne a cikin kan sha'anin ita gwamnati ba ta baci ba ta ba da kyakkyawan yanayi da tsaro da mutane su rayu su samu kyakkyawan yanayi idan mahallinka da zai kasa ta rusa shi ka lalata shi ko baka da dajin za ka noma mutane su shiga cikin halin saboda haka wannan gwamnatin sanin kowa ne mai girma gwamna ya zagaya karamin hukuma 34 wa 361 gani yadda ne halin ula'i da yanayi yake ciki kusan gani yadda ne kusan mun zagaya mun gaurara waɗansu abin da suke so kawai ga abin da ke barzana a rayuwarsu kawai ya za a gyara mahallinsa a inganta mahallinsa a wannan kan zai ka cewa kusa shi ne ke ce maka sai kowa zama yalwa da akwai abin da kaddara ce akwai kuma wanda mutum ke jawo kamar zuba datti ma cikin shara ko cikin dattin ake wanda ai wannan mutum ne dawo wanda idan aka wayar da mutane kowa ya san haƙi shi yasa abin da ke ce abin da ake ce ma stakeholders engagement wato irin masu ruwa tsaki na jama'a sanya al'umma cikin ruwan jama'a a fahimtar da su a wayar da su idan mutane suka gane matsala ka wayar da su samu bayani shi ma wata riƙon ce ita wannan ma'aikata a shirye-shiryen mu ne muke yi muna shirye-shirye ne akan yanzu yadda abubuwan da mun gani da gani yadda ne kuma muna so ma tsari bisa umarni mai gina kan a yi tsarin kasafin kuɗin ba abubuwa misali ka ce wannan zai zane ne akwai hanyoyin da ake samun kuɗi na jam'iyyun gaman kai in an shiga cikin sa kuma akwai gudunmuwa da ake wata karamin hukun sa bada kashi biyu jihar na bada kashi akwai kuma yadda za a je a nemo yadda na cewa shigowa gwamnatin tarayya wanda duka mun da wannan hanya shi ne ke ga maka jiya ma bakin gwamnatin tarayya suka yi kuma wanda suka zagaya wuraren kuma za su gani sa'annan abinda muka gada na ayyuka a nan cikin sanin kowa ne akwai abubuwan da muke ce project wanda muna da wannan na akarasar da ake sanin kowa san da aka koza na akari wani nima na inganta wannan saboda shi aiki ne yanayi wani aiki ne mai cin kuɗaɗe akwai yanzu aiki wanda ake yi wanda na sabon akarasar wanda shi wanda sama da naira biliyan 26 wanda ake shi wanda na cikin katsina da na jibiya dukkan sun taɓa rayuwar mutane domin mutane zauna shi kuma akan aiki da ake yau da gobe na ecological wanda zai zai yau kasa da ramuka muna da shi yanzu haka akwai 34 akwai 33 akwai kuma waɗansu wanda aka na gaugawa guda 10 dukkan sun da ka zaka rayuwar mutane suka taɓa dukkan sai da za a gyara gudanar tsanyar ramuka ko gudanar ko a ruwa inda zai haɗe ga hanyar shi ina magana aikin nan na tsaftace muhalli na wata-wata to ai shi ofishi ci gaba ne idan wani lokaci ya yi wata gwamnati ta yi inda abin inganci ne ai za a duba shi yanayi yadda za a duba shi a yi shi ka dai ga da aka ta samu aikin kuma inda aka samu abin matsalar ruwa ko da zaka kaga yadda aka ta samu ba ai bacci ba kaga aikin da ake akai da tsaftace muhalli da kuma da zai kasa shine ce muka muna da ayyuka na gaugawa guda 13 suna ciki muna da kuma ayyuka ne sama 30 wanda suna kai akai wannan gyara tsaniyar ruwa da makaucin waɗannan abin da kake magana manya-manyan aiki kuma an kaji tun daga nan kowa a dailaki da aikin jami'a ka san ana aiki gani yadda ne saboda haka ina baka tabbacin gwamnati za ta yi kasa a gwiwa ba kan ta zagaya ta ga matsalar mutane kuma a shirye take wannan kuma irin wannan abin wanda bike ka bari mu gama gyara kayan mu in muka abin da muka yi abin da ake cewa foundation mai kyau muka yi mai kyau insha Allah wannan zai dawo muka cimma nasara tunan ne wannan abubuwan za su go cikin abin da bike saboda muna da kayan aikin da za a yi